shi dama wannan shine irin sakamakon da soyayya take zuwa da shi a rayuwa. Shi haka take azabtar da mutane. Haka take gigita rayuwarsu. Ya za in ga hoton Nabila wacce take a matsayin masoyiyata kuma wadda zan aure? Ya za in shiga in ga suturata da dukkanin abubuwa na da suke wancan gidan da baro in sake ganin su a nan wurin? Whoever stand by God have no lost, no lack, and no limitation. Yaya aka yi na zama ɗansa da ya rasu? Yaya aka yi sunana da kamannina ya zo iri iri nan nasu? Ka yi watsi da duk wani zirge-zirge da zuciya ka take saka. Ka yi amfani da abin da idanunka yake nema ka yi. Zan iya jure komai a rayuwata, amma ba zan iya jure rashin ganin ka ba. Bayan dukkan abubuwan da suka faru tsakanina da ku da walalan da kuka bani, yanzu ku ƙara biyan ne domin ku saka ni a cikin wani sabon tashin hankalin. Sadeeq International, after overcoming the success of Umar Farooq, is now an Abdulmalik. Now comes with another complicated mystery. Abubakar Sadiq. Ya Allah, ka sake bani Abubakar Sadiq. Bayan na rasa Abubakar Sadiq. Ya kai kika san sunan? Eh, sunan ku zai zo daya, Abubakar Sadiq. Abubakar Sadiq. Abubakar Sadiq. So ni gimi, kauna kar ki sakar mini na, gudi miki, raina zo ki shiga. So ni gimi, kauna kar ki sakar mini na, gudi maka, raina zo ki shiga. So asali na satun farko kallan nune bawa. Sai lafazi mai dadi kalmar so ai farzawa, in ra'ayi ya zo dai soyayya ai kullawa, ranki nake da bukata ko zan samu shiga. Me kike nufi? Kina da kansa a da baki da kai a cocin? Abubakar Sadiq, executive producer Fatima Muhammad Salisu, co-producer Abba FK, produced by Abba Abubakar Babai. To shi waɗannan abubuwan suka faru da ni, to shi na mutu? Gaskiya ba ni bane. Kin san wani ɓoyayyen sirri akan Abubakar Sadiq? Abubakar Sadiq. Wane ne mahaifinka Abubakar? Kai ne mahaifina. Abubakar sai. Waye mahaifinka? Kai ne mahaifina. Abubakar sai, directed by Ali Gumsa,